Waya zai ne da Allah ka je ka nemo wani kullun ne. Kaga azumi ya kamata ci mana dan jin wazi haka. Yaran da Allah ba karmu wa gaskiya ya kamata mu samu MP. Domin zaman mu a gunnan ba MP zai haifar da matsala. Allah ya kace garin ku ya dima mu muna nan muna ke. A ba wani Allah ku ji bai da ki sai bi ba duk gari ga dace. Kai Allah ka faɗa wa. To ku wai ba ku da labarin inda ake sayarwa ne. Musa wallahi ba mu da labarin. Wani jin ba da sako can an so mu. Wallahi ba ta neman. Kun ba da sakon na an so mu ko mara quality na so mu. Mara quality ne. Ba na ji a cikin. Wannan da kuke kallanta. Wannan shi ana gama su zai ke tawowa ina ne baka da labarin mai kaula ha communication center a can kai kala masu sololi biyar caji mai kyau kai zo mu ai a wajen nan akwai yan funa, akwai MP radio, akwai ƙananan MP, akwai manyan MP, akwai mai sola, akwai mai sola nan, ai MP kala-kala a wajen nan, MP na kala-kala. Earpiece, jacket na babban waya ne, kai har na iPhone 107 ba. Wajen Allah ya zai waje gulle ne da abubuwa kala-kala. Ai MP na, ai kun zo wajen, ai yanzu a bakin shagon ma muke. Shagon ai mun nan muku. Akwai earpiece kala-kala, akwai jacket na akwai ɗan 200, akwai ɗan 300, akwai ɗan naira 200. Akwai kuma jacket na Nokia, akwai na Itel, akwai na Camon, akwai na A31, akwai na A33, akwai na sannan duk irin cajin da kake, duk irin turi da kake so kala-kala, kowane irin India, idan ba ko minti 10 ba za su yi da saukewa ba sai ya dauke. Ya kamata ai mishi wurin. Ko minti 10 ba za su yi da saukewa ba sai ya dauke kai inda ka san shine director duk kowanne irin India Hausa season kala-kala duk dai ga su a nan cartoon duk irin Indian da kake so. In Allah ya kamata mishi da ba mu labari kuma mu wada. Za ku gani. Ina baka labari in je cajin batiri ne Universal sun fi 500. Caza sama da miliyan akwai a shagon nan. Waya rabin awa ya isa ta cika. Wanda Allah ka batiri na mamun da ai. Ba direct ai Universal ne ba direct ba a minti 7 batiri ka kana da ya cika. In dai waya ne ko rabin awa ma duk bukatar saurin da kake duk saurin da kake ka kawo shagon nan kana tsaye za su caza ma ita za su gasa ma ita su baka. Ai yanzu zamu je wurin ma'aikata suna da ma'aikata kala-kala ko wanda lokaci ka zo shagon nan ba a taɓa rufe shi sai ka gan shi a buɗe insha Allah. Mu je shagon. Ya je ɗauko kuɗi ne. A wai da ka shi da guzuri yanzu ka ga da ce musu lai ko ka ga musu ba wancan da ka bani. Idan business kake so wannan shago idan baka da naira suna ansan dala idan baka da cash suna ansan transfer ba shi wannan ka bace na mutu ba ka da kuɗi za su iya ba su number ka kan number gidan ku da shi da ka za su iya ansan abun ka dan neman ƙarin bayani sai ku tuntube mu a waɗannan nambobi kamar haka 070 39 14 25 70 ko kuma 080 22 93 86 09 sai kun zo.